Zuma idan shege idan shegen samari ya je ga shegiyan budurwa in ya mata ƙaryen shegu shege mata imani da maganar shi shege ne je nemi shegiya ka gane ko da ya nemi shegiya she mata ƙarya she shegiya ta yadda she ce ki zo gida she shegiya ta zo gidan shege shigo daki she ta shiga daki shege tube she ta tube ma shege kwanta she ta kwanta ma shege ware she ta ware ma shege shege kuma she ya hau she shege ya soka she shege ya soka shege ya ta sokawa Allah biya she sa ma shegiya ciki ya sa mashegi ya ciki idan ya sa mashegi ya ciki mai da su haifa she su haifi dan shege don kunama ya je ya doko kunama mai da su haifu scorpion kunama plus kunama is equal to scorpion to shaka jaka kirawo samaru na wara shegu shaka zo aka tare titi shegu ma na tare titi balle masu wazi shega ga an zo an taru ana shakiyanci ana sabon Allah in ka zo kana tambaya ya su ake wanga shakiyanci sha ce ai wane kaza kalan shi ta haifuwa